Na gaida kai ma'aikin Allah ginshikin bayi, girman ka ya wuce mizani ba a kwatanta ba. Na gaida kai ma'aikin Allah ginshikin bayi, girman ka ya wuce mizani ba a kwatanta ba. Na gaida kai ma'aikin Allah ginshikin bayi, girman ka ya wuce mizani ba a kwatanta ba. Ya Zul-Jalalu mai zamani, kai ka ban dama komai da zalai ka sanni ƙardaɗin girma. Gun annabin ka mai duka ƙofofi na alfarma, idan na yi kuri a ce an yafe min ina tuba. Na gaida kai ma'aikin Allah ginshikin bayi, girman ka ya wuce mizani ba a kwatanta ba. Tsira ka yi daɗi da salati gun mafi girma, manzan kaɗa hannun zati san shafa ma. Sa'alihinsa har asahabu su suka yi hidima, akan ɗaha su suka je yaƙi ba su ji tsoro ba. Gausulwara muna bayan ka, kai muke duba, ni lamuni nake da bukata ba iyaka ba. Damar yabo ga manzan Allah ba da wasa ba, a yabon waninsa babu basira ba a yi wayo ba. Na gaida kai ma'aikin Allah ginshikin bayi, girman ka ya wuce mizani ba a kwatanta ba. Labbai ka mai tare kukan mu, mai tare daga, ka ba mu kan mu roƙya ba mu ka zame danga. Ban so ka dan gudun kaskanci ba ko gudun jabga, girman ka ya wuce kowan mu ba ka tange ba. Nurul huda masoyina, shafi'ul wara macecina, domin ka ne ya kai rana, ka samu bar gurin juna, ka tara masu yin kwana. Yau gani nan ina maula fadar da an mafi girma, ta tara dukkan alfarma, kowa a nan yake nema. Ni na ku ne ku karɓe ni ba zambe wata zuga ba. Na gaida kai ma'aikin Allah ginshikin bayi, girman ka ya wuce mizani ba a kwatanta ba. Nisan kare nake Mahamuda, gani kama ne fannin yaban ka banda basira, gani mai rauni. Da zuciya tana ta yaban ka da mana rani, na yi ƙudurin zuwa kabarin ka gani ban je ba. So ka yarda da na ganka ya masoyina, raina da zuciya na miƙa gun macecina. Mai sanya kafurai su shakka ran su yayi kuna, mai jarumai mazajen yaƙi baka yi tamka ba. Na gaida kai ma'aikin Allah ginshikin bayi, girman ka ya wuce mizani ba a kwatanta ba. Ya Mustapha masoyan Allah ya mafi gata, domin ka
ka ne na samu hazaƙa har nake fata in ganka zuciya ta huta in kayanta ta idan nai kure a ce an yafe min ina tuba. Ban da kamar ka kai kira na bi na ke ta korama domin ka na wuce gulbi na rayu ne da sanka Muhammad mai cire aibi Yahaya Abubakar ne naka ba fa bako ba na gaida kai ma'aikin Allah ginshikin bayi girman ka ya wuce mizani ba a kwatanta ba na gaida kai ma'aikin Allah ginshikin bayi girman ka ya wuce mizani ba a kwatanta ba girman ka ya wuce mizani ba a kwatanta ba girman ka ya wuce mizani ba a kwatanta ba girman ka ya wuce mizani ba a kwatanta ba